Jeram, ina ne inda ya je? Ya kamata ya kai wa da ba abinci. Mama, ni fara ni ji. Aƙalla yau ko wannan aikin ne a ce na yi. Wannan yarinya kuma? Yaya wannan yarinya tana nan a wannan yankin namu. Yanzu nan zan kwa musu maka ita. Kai me ya faru? Yalla bai an yarinyar tana wani kungurmin kauye ne da yake yankin Gwasiya. Yankin Gwasiya? Bakin iyakan Marma ne. Kauye ne da ake irin haɗa kwal din nan. Kusan duk kwallin da ake amfani da shi a Indiya na ake haka. Da akwai CCTV ne a yankin. Karamin gari ne yalla bai. Babu banki babu post office a garin. To idan haka ne na tabbatar shi ma yana can. Yaya, ku je gurin biru ya ga inda yarinyar nan take. Ai, ku zo mu je. Waya ka tura ya je to da yarinyar. Salim ne ya ka tura yalla bai. Yaya, idan kuka je gurin da yarinyar take kayo min hoto ka turo mu. An gama yaya. Kai mu je dalla. Ka gani kuma? Ta yaya aka yi kamata da wannan abun? Yau ma ya ce ki haƙuri. Na sani. Ƙarin kwanaki ba? Yan mata! Smile! Kan uba, wallahi hoton yayi kyau. Allah zo mu tafi kai ku zo mu tafi da ita ga yarinyar. Don tafi da ita ɗanye gyame za ka iya, ko za ka iya kwatatta ne, Za ka nuna jarumtar taka ne? Ita wannan yarinya gabaki ɗaya ba ta da nutsuwa ne? Me abin da yake damunta ne? Na rasa gane me take tunani. Abinci ma sai ta mata wani abin tana ina. Kai, ina za ku kai ta? Ina ne za ku kai ta nace? Ku tuka ta! Yara ku ta gaba ɗaya. Ku dakatar da su mana. Ba su ina ne za su kai ta ba. Me yasa za ku bari su tafi da ita? Me kuke yi haka? Ku taimake ta mana! Kai! Kuna gani ba wanda zai taimake ta? A gabaki ɗayansu babu wanda zai iya dakatar da su. Idan da akwai wanda zai iya dakatar da su, to ke ce kawai. Kai! Ta yaya sun dakatar da su? Ta yaya sun ce su dakata? Zama ku ka tare mu, ba ga ɗan gidan barki ce ya je kwato ta mana. Wayyo! Ya kamata mu kyale shi kuwa. Kai kaga, je ya guduro mu makogaransa. Idan baki janye alƙawarin da kika sa ya daukar miki ba, to a gabanki zai sheke. Ba zai iya yin komai ba, ko hannunsa ya kasa dunkulewa, sai ka ce wata tsohon mota. Ni ce wadda na gargaɗe ka akan kada
kada ka ƙara ɗora hannunka akan kowa. Yanzu kuma zan sake ka daga ɗaurin da na yi maka. Daba! Ka dakatar da su. Daga abin da suke jin cewa za su iya. Kada ka kyale su baki ɗaya. Yanzu kuma da me ne muku kama?
billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Al'umma na cikin wannan gari da kewayenta ne maka sallama irin ta addinin musulunci. Ba maki wani ya taba gaina wani bai taba gaina ba. Ina zauna cikin wannan gari namu na Kaltungo wanda ba da wani aiki dare da rana safiya da yamma sai ba da magunguna irin na gargajiya. Bangaren Islam medicine muke wannan ayyukan, wanda kuma dukkan mutumin da ke bukatar magunguna kafin mu ci gaba da bayanin magani zai samu a nan ƙofar gidan baba tsohon soja baba kebe shugaban yan banga. A nan ne muke zama, a nan ne zaka samu shagon mu dare da rana insha Allahu. Kuma akwai magunguna bangaren ma'aurata tsakanin maza da mata wanda idan ka zo wani wurin zaka samu. Akwai magunguna abin da shafi bangaren toilet infection, akwai na mata kalan shi daban, muna nan akwai shi a wannan shagon. Akwai magani kala-kala bangaren na maza wanda ya shafi bangaren toilet infection, shi ma da maza daban. Akwai na bangaren sanyin kashi, shi ma akwai shi a cikin wannan shago, kun ga na idanunku a cikin wannan shago. Akwai magunguna abin da ya shafi matsaloli na masu cutan iskokai ko bangaren mayu ko abin da ya shafi secret society, su ma akwai su a cikin wannan shago muna badawa. Muna karɓar jinya kala-kala ga al'umma. A dukkan mutumin da ma bai ji an yi bayanin cutansa ba, ya garzaya zo wannan shago namu mai albarka a nan cikin garin Kaltungo bakin kasuwa a gidan baba tsohon soja baba kebe shugaban yan banga nan gabar da kasuwa. A nan ne muke ba da wa'annan magunguna. Idan kana so ka zo ka sami a wannan wurin dare da rana. Akwai magunguna abin da ya shafi bangaren fatan jiki wanda ko da ƙurarraji ne ko su ɗaure sun feso a jikinka ko ƙazuwa ko makero, ka zo akwai magani da za a baka wanda za ka sha na zai kashe na ciki, akwai na saman fata wanda za ka shafa. Akwai magunguna abin da ya shafi bangaren shayi ga masu raunin jiki, kai ko da yau aka haife ka akwai shayin da muke dafawa wanda za ka yi baka kai amfani da shi. Akwai shayi bangaren sadaure, toilet infection, hawan jini, walsa, typhoid, abin da ya shafi ciwon sikila. Kuma akwai shayi wanda zai ke kara maza kuzari har da mata, wanda idan ma ba za ka iya zuwa ba za ka iya turowa zo a saya maka. Kuma akan iya tuntuɓa mu ta namban waya 081 35 74 8144, shine wannan namban waya. Dukkan mai bukatar wannan abubuwa zai zo samu a nan bakin kasuwa ta Kaltungo gabar da kasuwa a gidan baba kebe shugaban yan banga. Ubangiji Allah ya taimaka mu, Allah kuma ba mu sa'a. Mai neman ƙarin bayani zai nemi a tuttube a wannan namban waya 081 35 74 8144. Allah ya sa mu dace. Allahumma amin. Nagode al'umma, sai kun zo. Haza wasala.